Yadda ake amfani da aloe vera wajen gyara fata, daga tashar Kahuhu Arewa TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta Kahuhu Arewa TV. Idan yau mutum ya fara ziyartar wannan tasha, ya danna subscribe da ƙararrawar sanarwa. Kamar yadda muka laƙaba wa taken namu shine yadda ake amfani da aloe vera wajen gyaran fata. Mata da dama na sha'awar ganin fatarsu ta yi sumul babu ƙuraje ko kaɗan. Wannan ganye yana ɗauke da sinadari da dama waɗanda sukan iya daɗa tsawon gashin mace, sanya fuska sheƙi, gyaran jiki da dai sauransu. Saboda haka ne a yau na kawo muku hanyoyin da za a bi domin amfani da ganyen aloe vera wajen gyaran fata da kuma gashin kai. Ina so masu sauraro ko masu kallon mu a wannan tasha mai albarka su gane cewa a duk lokacin da aka yi irin wannan ko aka lissafo ababen haɗin kwalliya, guda ɗaya daga ciki nake iya amfani da shi domin yawan sanya wa fuska ababe da dama na haifar da fesowar ƙuraje. Abubuwan da ake buƙata su ne abubuwa da aloe vera ke yi a koɗewar fuska. Yawan aiki da aloe vera ko shiga rana na sanya fuska ta yi baƙi ko kuma launinta ya zama biyu. A samu ganyen aloe vera sannan a matse ruwan, sai a matsa ruwan lemon tsami sannan a kwaɓa a riƙa shafawa a fuska domin gyaran irin wannan fatar. Abu na biyu shine yankwashewar fata. Wannan ganye na rage shekaru daga fuskar mutum. A matso ruwansa sannan a haɗa da ruwan rose sai a riƙa shafawa a fuskar, a bari na tsawon minti 10 zuwa 15 kafin a wanke a kullum. Domin fuskar mai yawan gumi, maiƙo, a samu ganyensa ita aloe vera a ɗan kankare bayan, sannan a ɗora a tukunya da ruwa har sai ya yi laushi, sannan a sauke a zuba zuma bayan ya huce, sannan a shafa a fuska na tsawon minti 20 a kullum kafin a shiga wanka. Sai abu na huɗu shine domin gautsin fata, musamman lokacin sanyi yanzu ya ƙarato, a markaɗa dabino da gurji sannan a matse ruwan ganyen aloe vera da ruwan lemon tsami sannan a shafa a fuska da jiki na tsawon minti 30 kafin a wanke. Gyaran gashi kuwa shine a matse ruwan aloe vera sannan a haɗa da man zaitun a kwaɓa su kwaɓuwa sosai, sannan a riƙa shafawa a fatar kai da kuma saman gashi a duk lokacin da aka yi niyyar wanke gashin kai kafin a wanke. Yin hakan na sanya baƙin gashi da kuma haɗawa gashin tsaho da ƙarfi. A nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri namu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka TV. Sai a tara da mu a nan gaba. Kar ku manta da sharing ɗin bidiyon mu zuwa ga 'yan uwa ga abokan arziki. Mun gode, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Da subscribe da like. Mun gode.